jama'a ku shaida aure tsakaninsu. Sarkin Gwandu waliyin Aisha Hannana Buhari ya ba da izinin a ɗaura musu aure da angonta Muhammad Turabi, kuma wakilin sarkin Zazzau a Ciroman Zazzau ya amsa ma Muhammad Turabi auren Hannana. Jama'a ku It's Ali G on the beats. Lokaci ne dama an faɗa mahaƙunci ai mawadaci ne, tafi a sannu zaka je ai gaskiya ne, sauri kake ta yi wai ina zaka je ne, kafa ka manta shi gaggawa aiki shaidan ne, idan kai tunani ai shekara ma kwana ne, sannan yau da gobe dukkanin shi na Allah ne, komai kake so yi haƙuri zai zo lokaci ne, akwan a tashi wata ran ba fare sarki ne, wage ya ci dubu sawawa da gajiyawa ne, maza lura da harshen ka alƙalin zance ne, kafa ka manta kowa a gidansu sarki ne, naji an ce tuwon girma miyarsa na nama ne, kowa a duniya da irin baiwarsa ka gane, wani shi malami ne wani shi ko mawaƙi ne, wancan ɗan kasuwa ne wancan ko magini ne. Komai na da lokaci, yana da nashi lokaci, komai na da lokaci, yana da nashi lokaci. Kada ka bar aikin ka ce ka ɗauna wane, kowa ya tsaye a nasa kama da wane ba shi wane, kowa da yanayin sa ra'ayi shi riga ne, ayyufab ta kowa ce ba wance ba wane, abinda na yarda da shi ni dai kawai guda ne, wannan mai koyo ne wancan ko shi gwani ne, a kwana a tashi mai koyo ai malami ne, masoyan gaskiya gani wai kuna ina ne, domin yaba kyauta a ko ina ai tukwici ne, mai baka shawaran kirki gani na dan uwa ne, ka so mai son ka a ko ina hakan ai daidai ne, a haɗu a zo a zauna ai hakan ma arziki ne, na gode Allah na ƙara gode Allah. Komai lokaci ne a duniya, ka bi sannu komai zai wuce.
Gaisuwa ta musamman ga sista na Aisha, Ali G, MK, Unique Pikin, Jenas, Al Black, Abba Fido, Kebi Teku, kowa da kowa ana tare. Be Merry, komai lokaci ne. Wanga Billy One, MK, Unique Pikin, Jenas, Al Black, Abba Fido, Kebi Teku, kowa da kowa ana tare. Be Merry, komai lokaci ne. Wanga Billy One yake magana. It's Ali G on the beats.